Hakim, kai, buɗe idonka, ku tashi ku je ku sallah makaranta. Kullum aikin ku kenan bacci ni ya na shiga ku tashi. Sai Abdulsalam tashi. Ni ya ne ni ya sai ka ce haihuwar Allah ne iko. Allah na gode maka tashi. Ba harmaliya. Kai kenan kullum ba ka rabo da fitsarin kwanci. Na rasa yadda zan yi da kai. Dukkan tifuna sun jijjige. Kai ɗan liti, anya ɗan liti. Shi isa na ce maka jiya kar ka sha kokan da na san sai an yi haka. To san gama mi babban banza sai a tashi. Kai baka sa su sun yi sallah ba bare ka koya masa addini. Kana kwance ka buɗe baki miyan bacci sai kuna faman su a cikin miyan bacci. Tashi na gwajin. Tashi. Sabo da yi ba ɗan gado. Dole ku ci kwata shi. Gwani an gama gantalin dare kai ne gidan kekuna kai ne yawon ba ne maka fada kai kiji wallahi yau sai mun yi da kai a gaban babanka yanzu zan zo ina aikin shanya katifu a rana duk ɗaki ya riga ya jike jizarni Wah, ini kayak mau balik kecil lah. Kayak masa kecil banget. Ini baru na da ruwan duniya yan layi ce daga wannan sai wannan bi da bi ne
haihuwar kuma ɗaya bayan ɗaya aka ba tare aka haife ku ba a shige a je a yi alwala ba na son hayaniya ina taba ku tikar abin da za ku tsira da mutuncin kanku ku shiga ciki to baba amma ni na fara ɗauko butan fa ka ci ubanka ce ladidi na'am ladidi ladiyo na'am ki taho ladidi kina yi wa miji tsaki wata ran sai kin zama tsakakin bango. To me zan maka? Me ciki na ya dauka bari har to ji daɗin. Ba wani dan bayani ne? Wani irin bayani? Kin san jiya na ɗaya da mai na ci. To kai ka ma ci na ɗaya da mai din. Wannan ni ne me na ci? Tuwon sadakan nan da aka kawo. Ko baka ci anan ba ai za ka fita gidan abokan ka. Na ci tuwon sadakan da aka kawo yayi da buwa ne. Yayi da buwa ne? Ga askara ka aje a daki wa ni ko tashi ban yi na ga alamar miya ba. Ba na ga Mustapha ya fita da kwano ba? To har yanzu bai dawo ba. Amma ya fita da kwano yanzu me za su sha har kai ma ka sha. Ga yara mun aje ne gida. Me za su sha? Duniya ai ma sai ya sarace. Kar shi faɗi wannan. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba ni nan. Ba ni nan. Ina zuwa. Me haka ne? Me haka? Kai ka aike shi. Ka saki na. Ba magana to ina da yunwa. To ina da yunwa. Mun barace ku duniya. Sai ki yayi. Kuri ya ishe ka ba dole za ka fake da haka. Gayya a cici gayyaci. Kai baka san komai ba sai ka ci. Ba za ka tausaya ba yanzu in ba su ci ba da wanne za mu dogara ba gwanda su ci din ba mai gida an ka mutuwa za ka bari abin gado bare ya maka addu'a. Ni ban ci ba wata ran na tafi neman ai sai a nemo ni. Ba gwanda su ci ba in ka mutu ka samu magadan da za su yi maka addu'a da ina kokon. Ta ce ba ta zuba ba tun da ba ta kuɗin jiya da na shekaran jiya ba. Yanzu haka iya zace mana ba na ce zan haɗa mata ba kokari nake yi na ba da wasu kaya na asiya yanzu dan ta fama bashi wani abin tai to burin ka ya cika. Allah shi kara salaman miya wacce aka haifa a watan yanwa karbi kwanan ka ce Mustafa. Na gode an haife ni cikin watan yanwa. Ba za a bi miji Allah dai na gode maka tunda aka haife ka ka zo duniya mai gida ina da tarihi. Rabon da a yi ruwan sama a garin nan sai da aka yi shekara 25. Allah makaryaciya. Ko ban ji bane ba ai na sani. Ka zabta kin yi ƙarya. Bani sharri da sarkin sharri. Da samarina da komai ka dare ka rana ka auro ni. Ga rabon haihuwa wa ne. Amma alaikum salam. Jaru wanke fara mana. Sallama kuma kai sallama ba alamar sallama a fuskar ka. Ba mu da yaya. Ba lafiya ba. Ba lafiya ba. Rasuwa akai ma? Kudi na zo karba da na ashana da na sukari da na karbo. To ni yanzu ba da ko sisi fankon ashana ma ya fi na mutunci. Dan shi in aka samu wata ashana a ƙyatta ta tashi, wuta ta tashi ni ko ba bayani. Ka ganna nan daga ni sai godiyar Ubangiji. Babu kuma yanda za ka yi sai dai kai haƙuri tunda ka san cewa dai za a yi mana ariyas. Kuma za a yi ƙarin albashi alhamdulillah gwamna zai fitar da mu kunya. Zan zo in maka wato ainihin biyan bashin da dawa kawai in karɓo wasu in sake biyan ka wani kuma. Kamar gaske. Ni gaskiya ba zan tafi ko ina ba sai an bani kuɗi na domin kasuwa zan tafi jiya ma an aika an karɓo kuma tun da na buɗe tireda ta ba wanda yake siyan bashi. Ni na aika aka karɓo omo wankin kayan makaranta za shi isa na ce su karɓo omo in ka zo ba haɗa lissafi. Gaskiya ba inda zan tafi ni sai an bani kuɗi na. Ba inda za ka tafi? Gidan ubanka ne? Gaskiya ni sai an bani. Na ce gidan ubanka ne ba inda za ka? Da cin bayan ya maka da zazzage shi. Tunda aka buɗe tireda ta ni ba wanda yake siyan bashi. Ka zo a gidana za ka ce min mutunci? Bashi hauka ne? Bashi hanji ne yana cikin uban kowa in gaya maka. Kuma talauci menene? Sai ka ja. Sai ka ce talauci menene? Gwamnati ma ana bin ta bashi. A'a ne gida annan fa ƙarfin hali. Gwamnati ma wallahi ana bin ta bashi. Sai ki an ce an je Amerika an yorance. To ka yi haƙuri ka ji dan Allah? Kanas. Gobe na zo wallahi dole a sai su raina rashin kunya zai mun. Sai Na yi ka ba. To je ka. Shi da hakkinsa. Dan gidan ina da sigari. Dan gidan mai ina da sigari. Kai ta faɗa. Wanda ma ya sai fara tallan wiwi. La ilaha illallah. Ba biyayya gare su ba kana gani ka haifa. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Sannu da zuwa. Sannu ka dai. Ina gajiya. Ba gajiya. Adalla. Ina ta yau aike shiru kwana biyu. Wace ka aiko? Yaro mana na ce ki zo. To ni ban ga kowa ba. Ya gari. Gari lafiya kalau. Ga me kaya ma. Na ce a sallama ma har da ta mita a maimaita a zo gidan musulmi a maimaita sallama har biyu. Ɗaya ma ta isa.
sallama ni ba ta zama dole a gare ni ba saboda ni haƙina na zo nema. To san dai halin matsalan nan ko aiken ma da nayi miki saboda wai ki dan ƙara tsahirtawa har yanzu ba su samu. Ni dai na gaji ga kaya har ya kusan mutuwa ba a biya ni kuɗi ba yaushe za a biya ni. Yaushe za a biya ni? To mai gida ka ji. Yaushe za a biya ni? Haka ko a dinga ɗaukar mun kaya ba biya. Tunda aka karɓi yau ba inda a ware mata kuɗin nan na a bata. Ina jin ka. Ina saurare. Tsora kayanki a ka ki ji bayani. Matso daga nan rabu da ita. Matso ki ji albishir. Gani. Tashi na ce ki miƙe. Miƙe tsaye? Dawo daga nan. Ina tsaya kusa da kai kuwa. Gwamnati ta yi wa ma'aikata shiri. Ashe daman duk daɗewar da aka yi ba a biya mu ba. Kara mana kuɗin ake yi. Za a yi mana arias. Za a ba mu kuɗin siyan babura. Mai mota za a bashi. Za a nanka mana rufi 7. Akwai wasu atamfofin ma da za ki kawo. Ke dai ki je ki ci gaba da lissafi. Kuɗin da kike bin mu titin kwallo ba zai ciwon kai ba. To an ni na gaji da zuwa ne. To in sha Allahu ki dawo rana ita yau za a ita yau ta yi nisa. Rana ita yau ta yi nisa. Bayanin gwamna ma je mu ce gwamna ta yi nisa ne. Kin gane ko? Ina jin ka. Ki bari ki dawo jibi. To in na dawo jibi. In ta kama da biya ni ba shari'a ki. Duk abin da na ga dama fa zan yi a gidan nan. To shi kenan. Duk abin da na ga dama zan yi a gidan nan. Shi kenan. Ya yi kyau. Hakuri zaki dillaliya. Ya za a yi dillaliya. Ba komai. Dauki kayan ki dora mata dauki. Hakuri zaki. Dauki. Allah dan Ni ba ka zo fa a dinga yi Kari ma in za ka sha giya. A'a ka ai ƙarin nan ban yadda da zakan ƙari to ka zan samu karuwa aiki. Ka ai wani ƙari ba wani ƙari ba a biya na da ba kuma za a ƙara. Uba ni kaya na. Uba ni Allah dai kai mu. Allah ya kai mu. Allah ya kiyaye. Allah ya kai mu. To an ta bala'i. An ta masifa. Ashe haka take? Kaga ina kallon ta shiru. Kai dama kun saba. Ai a watan bakwai bakarar rani aka haife ta. Dole ta yi. Ni da naga tana yawan sakan maka fushi. Wai. 12,000 kashi yalla bai. Na ne ba? Albashi na. Da kyau. Ni da nake daukan 4 da 5. Allahu akbar. Wannan gwamnati ba abin da zamu ce sai dai da shi albarka. Na'am, kwarai da gaske. Duk wani surutai da aka yi a baya na Allah wadai gashi yanzu ta abin nan ɗan kanta da kanta. Gwamnati ta wanke kanta a wajen mu. Wai. Naira kan naira. Na saka wannan gwamna da alheri. Kai, ai gwamnan nan ya kyauta. Gwamnatar balalanka. Ai, kaga shi wancan gwamnan dan ɗera da ya tafi. Ai, kawai shi sata yayi. Bai yi aiki ba kuma aka zo aka kwaɗe shi shugaban ƙasa ya ce ai wannan gwamnan ba ya koma bariki daga barikin ma aka ce an masa da taya amma shi kaga wannan da ya zo ya ce shi zai iya in wancan ya ce ba zai iya ba soja ko soja kwam shi kuma wannan mai adalci ne kasan jar hula yake sawa ba ruwansa shi dan kurma ɗarbe bakinsa bayan kula da kowa wallahi abin da ya sa a gabansa shi yake yi to da maganin wani soja. Dama shi sa ake so watan komai a dinga yin hakuri. Kaga yanzu hakuri ya tar da rabo. Wannan haka yi. Saboda haka wannan abu kaga ya yi yau kowa da ɗaya tunda abin da mutum ke samu kashi ɗaya yanzu an kusan ninka masa kashi 3. Kuma ni yanzu so nake yi in samu wata bazawara mai rangwamen gata. Wallahi yadda bai dan yi abin nan. Kuma duniya ya ce da gari. Mataka ta gida na bata ma rai tana sa ka abin da baka yi niyya ba sai ka yi mata kishiya ko ba haka ba ni ai zan ja irin ta ku ta manya ko ai sai mai jarbata ba da bayan haka dama na aika nemo mun kai saboda ko wani sako da ke nake so ba to gashi ai Arias ne kaga haka na shiga bokar aka yi ta abin nan mu shiga ko dudu shanke mu samu mu yi abin ya gagara da ai sai ka iya samun wani dan karanta ma ka ta fito daga ofis ɗinka ai ne ma sun janka ne kuma na tabbata ka san abin da yake cikin ta
tunda daga ofis ɗinka ta fito yalla bai ka gaya mun ko menene kaga ma sun ɗauke wuta. To a gaskiya malam baffa wannan takarda ce ta rage ma'aikata kuma Allah ya kadarta kana ɗaya daga cikin waɗanda aka sallama. Ni yalla bai aka sallame ni amma yalla bai ka ci amana ta sai dai Allah ya saka min a lahira. Yanzu yalla bai aiki ni ne gidan Murtala a matsayina na masinjan ka ba inda baka aiki na duk wata tsohuwar takarda ni zaka tura in je in kai a shigar da ita fayil a gidan Murtala amma ni ya kai wannan cin mutum zai bai ka ci amana ta Allah ya zama yafe ba Allah ya zama yafe ba ashe baki na ne kai ni ban sani ba dama mamu labari ya ce ko wannan shugaba shi yake ba da sunan masinjan sa ya labai ga su dan balange ga na turin kudu ba kore su ba sai ni Allah mu tsofaffi mu aka kora karfin mu ya kare ta aikin gwamnati ba za mu iya aikin komai ba ga yara matasa marasa aure ga su da iyali ga yaya amma da Allah ya zama ya ce ba to wannan abun munafurci ne me yasa baka sa sunan ka ba sai za baka sa sunan ka ba kai me bagara ne ma'am baffa wannan abu a gaskiya ba laifina ba ne. Wannan abu ne aka aiko shi daga headquarter kuma a kusan kowace ma'aikata da ka sani an yi wannan abu, amma akwai wani tsari da aka bi na yin wannan abubuwa domin an ba mu umarni cewar sai waɗanda suke da mushkila ko kuma suke da matsala a cikin harkar aikinsu tun daga fara aikinsu zuwa yanzu. Ka kuma idan ba mu samu mutum da wani matsala ba ko laifi idan muka kore shi mun cuce shi muka ba da wannan suna nashi aka sallame shi. Saboda kai kuma in za ka iya tunawa malam bafa a shekara 3 da ta wuce baya mun taɓa kama ka da laifin ɓoye fayil a ƙarƙashin kafet na mutane idan za a mutum promotion ko kuma da kaji kishin sai ka ɓoye. Kuma a kashi na biyu shekara 2 ko 3 da ta wuce ba da daɗewa ba mun taɓa kama ka an taɓa bani a rubuce aka kawo min a fayil ɗinka yanzu ma da fayil ɗin ina jin yana nan ko da ina jin an fito da shi wurin kwamishina cewar an taɓa kama ka da satar takardu na office. Saboda haka kaga wannan laifi ko ya ma kamata a ce tuntuna an kore ka amma saboda kauna da muke tare kuma yau saboda zaman tare isa aka lallaba abin to amma yanzu ranar wanka ka san ba a boyen cibi ko saboda ka kaddara wannan abu ne daga Allah ka dauka wannan abu kaddara ne daga Allah kar kai wa Allah ƙarya Allah bai ci a kori ma'aikata ba Allah bakin da ya tsaga baya hana shi abinci kinannun sai mun ci abinci a duniya sai mun ci abinci fi ga tsiyar zakaran matsiyata sai mun ci abinci wallahi kuma za mu zuba da mu da ku wallahi ma ga wanda zai kai labari barayin biro ma za ta miliyoyi gwamnati ta ki daure ku sai ma san da wanda zai sati fa'in ya je ya sayar da takardu ya sai wata mai kosai 15 naira ba ku yanda ya zama mai yanzu ba kuma kungiyar kwadago ta tuce ni ne mai ruwa mai tsaki na ta sai na bogaji da ga kungiyar ba ta tsira namun kuma ba an kore na Allah ya zama yarewa na gashin bakin yi bulisai in ji me ina Allah ya isa marasa mutunci kawai waɗanda ba su san ya kamata ba ina fa lafiya yaro ina fa lafiya ina in yayi dubu ya ɓaci baba me ya faru zo nan baka labari dan kai ma ka kiyayi gaba to baba wato yaro sallama ta akai daga aiki baba kure ka daga aiki kora daga aiki suka lasa mana zuma suka sa mana daci kuma me kula ta zuma da daci sun ba mu kuɗi sun ƙara ma'aikata kuɗi sannan kuma an rage ma'aikata ta shafe ni wallahi ni dai bakin jini na ne shi shugaban ma'aikatar samu ba gauna ta yake ba saboda duk wani zanga-zanga ni ne jagora sun ba mu kuɗin kagansu nan
To amma shi lamari na wannan kuɗi mai karewa ne. To mu dai ga mu muna ga Allah, kuma Allah da Allah ba zai hana mu abincin da zamu ci. Amma ba ina cewa kaji mai. Sai da ya bari shi shugaban ma'aikatar tamu na gama yaban gwamna akan ƙarin albashi. Matsiyacin sai ya bar takardar sallama. Amma ba ba. Karbi na ya kare, ina son sa kaina. Allah sarki Allah sarki babu komai kai hakuri. Amma dai wannan koran ma'aikata ba ta daɗi ba. Allah ya daɗa kiyayewa. To yaro. Allah ya daɗa kiyayewa baba. Ba shi yanzu karfi na ya kare ba zan iya aikin komai ba. Jiki ya saba da aikin wahala. Amma ko baba, wanda ka ce ba za ka iya wani aiki ba baka da ragowar sauran ƙarfi. Ni ku da na samu maka aiki a ma'aikatan mu. Allah dan nan. Shi ne kana kaunata. Ina kaunar ka baba, ya za a yi mutum ya ki bubansa. Dan arziki irin albarka. Baba da za ka iya. Ni da ike ka san ina da gidajen hotuna da dama. Ni sana'a ta dama in bude gidan hoto anan idan naga fuska ce ta jama'a sai in bude anan in bude a can duk inda ka je ga an sa daji photos to ai guri na ne da sai in samu maka ko da receipt ne ka dinga rubuta to illa iyaka kawai kaba maka yin sharaɗa in ga maka da na je nan badi photos daji ba badi ba daji ha ba ko tsufan ne sa haka ne bakin ne baya iya fada daidai ai baba ai gwara ai masa saiti daji photos to shikenan a nan nake to ka gani idan kana so duk lokacin da muka gama magana da kai sai ka zo ka same ni in baka address to da ka zo sai in gaya maka ga abin da zaka yi ga abin da zaka yi in kafa maka sharaɗai sai ka fara aiki to na ma ka dinga samu ana cin abinci akwai tuwa a wajen a wajen ka ji ba kai kuma to yaro bari dan baka wani abu na ji daɗi ba ya binna ka baka to shikenan nagode ai babu komai nagode zan je maka mata ma albarka amin albarka amin baba ba komai baba yaro zan yi gaba madalla to nagode to nagode ba lafiya da madalla sai na ganka baba nagode kuna ina to a zauna a durkusa an ce idan daɗi ya zo a ji gaba ɗaya unwu ya ce ma a ji gaba ɗaya duniya daman jiwi ce fara da baka ce saboda murnar albashi na karɓo ta a cire da mamuda ungwana yunwa ta ci ta cinye ba a ba ku kayan danku ga wata ta yi karwa to wanda dai ya ci Baba na tuna ana bin ka bashin dambu ta ce jiyan karɓo kuɗin dambun a wajen ka. To, baba da ƙara mu. Wannan kuma sai an jama. Wani na ciki na zai kuɗi. Ku shiga ciki, ku shiga ciki. Amma ba dai ciki na zai kuɗi. Abu baba. A shiga ciki. Ka sai wani. Me wani yayi mai share-share. Abu ma a kawo mana. To, wannan ma sai mun kaɗan wani. to uwa ƴaƴan kuma gashi da aji. lokacin kenan Ya za a yi. kowane mai gida in zai zo in magariba ce lemo ayaba ya shigo ta sai dai in ji a mako To, ki bari in gama kasa bi mana. yi mana ai kai ka ci kai bulbul mu muna gida an ban mu a shanye salamu alaikum salamu alaikum Assalamu alaikum salam. a'a yau da fara a haka a'a yau gani da yau ana ta abin nan ana ta me a hira da kuka a'a to ba za mu hira ba mutum da mai gidansa Abu ana cikin. to ina wunin ku ina wunin ina gajiya Ba gajiya. madalla ya aiki Alhamdulillah. to malam babba rana ba ta ƙarya sai dai uwar diya ta ji kunya ga ni na zo Nawa ne kudin naki ne? kuɗi kashi biyu ne ga kuɗin atamfa ga kuɗin lesu wannan fan 710 nake bin ka Bayan na baya da aka bibbiya. bacin na baya Ba an baki yo ai a gutsatsira aka bani kuɗi fan tara ba. to an ban fan tara Ragowar dai yanzu nawa kika ce? yanzu abin da nake bin ku kuɗi jaka 7.5 To, ai shi kenan. 1,500 Bara a lissafo miki. har yau a cikin a gari yake mai gida ai Allah ya yanki Ladidi, na'am ban yadda kuɗi a nan ba? a duba da ni irin kalar kuɗin kama na gani Subhanallah. ka dai faɗa a baki La haila illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Amma ba da albashi da kuɗin gojare. me kenan Kuɗin gaibu.
kuɗin banza. Kai ma kuɗi ya zama dutse. alo tsiya alo danja. Me wani kuɗi ya zama dutse? Ai ni yau kuɗi na za a biya ni. Kuɗi na za ka biya ni. Ina da kuɗi na za ka biya ni. Da ka san baka da kuɗin ka ɗauki min kaya ba. Sarki mun fitsara. Na yi maka fitsara. Na yi ma fitsara. Na yi ma fitsara ba ruwanki. Ba ruwanki. Billahi lazi ba na binki bashin rantsuwa wannan kuɗi ya ka ba ni. Kuɗi na za a biya ni. Yau alo tsiya danja kuɗi na za ka biya ni. Ban san ta ba. Ban san ta ba. Ban san ta ba. To a biya ni. A biya ni. Dama da mutum ya fuka an ba da baki da mutum. Ya mana da mutum. Wallahi sai kun biya ni. Wallahi kukan jini za ka yi sai ka biya ni. Salamu alaikum. To ni a zan yi kai na ne. Salamu alaikum. To ga wata sabuwa kuma. Wannan bafa ga na dawo. Kudi na zo karba. Kudi na zama naira 37 tun da gashi an zo an karba alewa. To Mamuda ni dai ba abin da zan ce ne maka alƙawari ka zo kuma gashi kuɗi sun zama dutse. Bayan kawai kudi na zama. Kana nufin ni ta shafa kenan. Ni ba ka da ƙarfi wallahi. Da kai da laliya ni ba sa abin da zan ce da ku ba. To yanzu ya za a yi? Wannan laliya ke taki mai sarki ce ma daidaita. A'a. Yanzu kuma ta haka kudi na ya tashi a kan Kai ya ta kai da shi. To ni ya zan yi da rayuwa ta ne ni yanzu ba. Laliya sai dai taki sai dai ki mana haƙuri. Ba wani haƙuri. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillah. Suwa mai gidan da a cikin gidan. Mai gidan ne ya zo ko sallama. A wannan shine malamin? Shine malam ba. To, malam ma'aikaci ne daga kotu. Saboda haka sakamakon rashin bin ƙa'idoji da kai na kotu, shi yasa aka turo ni domin na baka wasu zaɓi. Ka gane ko? Yawwa. Ko ka tashi yau ka tattara kayanka, ko kuma gobe hukuma za ta zo ta yi awon gaba da kayanka gaba ɗaya. Ya'yana bakwai ba ni da masauki. Malam, idan baka bi wannan doka ta kotu ba, idan har kayanka suka je kotu sai ka ji kai belin. Kaya ko tsin mokara. Na gaya ma. Alhaji, to Allah, do annabi, do Allah. An yi ban da lokacin magana da kai. Ai magana ta koma tsakanin ka da hukuma. Yau shekara ko wajen 7 kenan a wannan gidan. Duk lokacin da kake kudin haya na zo sai raina ya ɓaci. Dan Allah. Saboda haka wannan ba ta gaba na kasan da ake cajin kowa ba ka na cajin. Ya na bakwai alhaji ka san wannan. Ba abin da ya shafe ni bane. Yalla bai. To ka ji bayanin da nema. Ka ji bayanin da nema. Ka kwashi a yau ko kuma gobe za mu zo mu kai su kotu. Idan mu kai su kotu sai ka je kai belin kayan nan. To na dan Allah ka saurara mu. Dan Allah ya labai bari ma kira ya. Ina kuke ne? Wani dauke kaya na wannan janjan. Allah ba ka mu. Kai ku tsaya don Allah ka ku yi min ta'adi. Allah ba ya ta aka man tsaki. Me faru baba? Gidan nan. Wani gidan ku. Kai ba ba da tsare. To a ji da ni. To ina zuwa ki mun rai da lani. Yo wani rai zan maka. Ni dai ka biya ni kuɗi na kawai. Ka biya ni kuɗi na. Ba gidan nan ba nan. Ni dai ku shige. Yaya ake ciki? Laliya ki mun afuwa. Kin ga da yanda abin ya kan kama. Gidan ma tashi zan yi. To ba shi kenan ba kai ka jiyo ba. Kai fa nake jira ta yaya ta ban ba kowa ba. Allah ka yi hakuri. Ka yi Ka hakuri. bani kuɗi na kawai kafin ka tashi. Allah ya yarda kafin nan da tashi za ka samu kuɗin ka. Ki hakuri. Sai a ba. Ai na riga na gama haƙuri ni a bani kuɗi na kawai in tafi. Ki hakuri do Allah je ka. Kuɗi. Afuwa. Na gaji da tsayuwa. Afuwa. Ba wata ahuwa kuɗi kawai. Allah afuwa. Kuɗi kawai ba mutunci. Ba su fa ba Kuɗi labarin. to ba za ka yi su yau. Mutunci kuma yanzu. Za ka yi su. Malam Baffa. Eh? Kana nufin wannan mutanen da duk sun fito bu sun yi na gurin da cikin gidan da suke. Wallahi ƴaƴana ne. A cikin shadda ta suke wannan kashin? Allah bai. Ai laifin. Allah. Can masai kuma tun da ya fara da haya. An kira wani sanda. Alhaji. Wannan kes din yayi yawa. Don Allah. Ana samun lokaci. Ina da aiki a kotu. Waye? Ga wani nan ma. La. Dama ba shi da Sannu da yawa. zuwa. Dan baballe.
Bafa na ga gida a cikin haka duk mutane. Wannan ma'aikacin kotu ne, wannan kuma shine mai gidan nan. Bayanin da kaga an zo ana yi rigima ce ta abku wanda ba kowa ya janyo ta ba ni na janyo ta. Akan me? Akan kuɗi ne. Wata 6 yake bi na ban biya ba. An ƙara min notice na wata 6 ban samu wannan kuɗi ba. A takaice ni dan nan dai an kore ni daga aiki. Rage ma'aikatan nan ta shafe ni. Kotu. Ina zuwa ya da Allah. Alayhi salamu alaikum. Wa alaikum salam. Haka ne duk ran kwa ba ce wallahi bakar. Ina gaji. Ai kanina ne. Kanina ne daga gobe. Wannan bata mun lokaci ba ina da aiki. Ina zuwa da Allah. Ina zuwa. Ji bayanin wannan. Wannan kuma fa Dina 1,500 sai kuma an ban zan fita yau. to saurara ya a hankali. To nayi. Yanzu aka biya ki kuɗin ki aishi. In an biya ni shikenan zan fita. To shikenan. A ban kuɗi na. Ba ku da kuɗi ba dinga cin bashi. Dan uwana ne kide ka hararani. Ya isa ya. Dole ne an hararani. Ya isa. A ban kuɗi na to. Ba a kan magana. A biya ki. To a biya. A'a. Na sha gaya maka ka daina harka da irin mutanen nan kai ko? Ka 1,000. Saura 500. To ai ga ta. Sarki mu. Allah dai ya sauke. Kuɗin ki sun shiga? Sun cika. To da Allah. Bismillah. Yau sai ka ma nuna min hanya? Sai na nuna miki. A'a. Bismillah an biya. Ka barin gyara kuɗi. To gyara fita. Bismillah. A gaida gida Illaliya. To. Amma ba ta gaida gida ba ina ruwanki da ita. Kai kuma fa wannan fa. Yaya? Shi kuma bashin tireda ne dan garin kwaki da biskit da alawa da yara suke zuwa su karba. Nawa ne kuɗin su? Naira 37 ne. 37 ne? In aka baka naira 50 yayi aiko? To bismillah. Hada gyara. Kan rashin mutunci. Ƙara bayan. To Allah bai kai kuma na dawo gare ka. Gida dai na kai. Kuma ni da na samu labari ma ta haka ba za ta faru. Yanzu tun da haka ne da Allah ya mana abuwa zuwa gobe insha Allah ta'ala zan sa duk kwashi kayan daga nan don maka gidanka insha Allah. Malam Baffa, ai ba kallo na zaka rike kana wani irin abu ba. Ai ina ganin dai. Inda kana takamar da wanda zai biya maka kuɗin haya. Me yasa tuntuni bai sai gidan da zai saka wace? Yanzu dudduba. Wata haya baka biya hayar ba. Alhaji, ka zo ka tara wasu ya fu a cikin gida. Kan magana. wannan majanuni da kake gani so 8 ina ganin sa a kotu. Dadi din na kowa ne. Na san shi. Wanda yayi da kyau. Ya ci arzikin ka. To nagode. Wallahi nagode. Sunana Alhaji mai daya kwano. To kai ba daya kwano zan ma ba. An kai fushi. In kai dan haram ne gobe ka gina gida kamar gidan Murtala. So 8 na ga ma ina ganin sa a kotu. Ne ruwan yan wuta. Yaya abin da nake ta gaya maka ke shekaran jiya nan na dawo daga gurin hajiya sai yayin mu ita ta ba abin da yake daga mata hankali irin zaman nan naka yanzu ga shekara da shekaru kana masu gaskiya babu abin da ka tsira na gashi gidan hayan ma an zo an tashe ka to yanzu da Allah bai kawo ya za maka ya za ka yi wallahi cin mutunci suka yi niyyar yi to ake ka ji a kanka ka tara yara wato kullum ita ko duk shekara ma sai ka yi duk shekara sai ka yi to gaskiya fi sabilillahi abinda zan baka shawara a nan in kuma ka yarda shi kenan ka tashi daga nan gobe zan turo da mota to kayan ka duk a tattare a zuba a mota ka koma kauye da zama gaskiya fi sabilillahi ya fi mana kwanciyar hankali gaskiya abinda duk wannan taimako zan iya maka amma abinda ba zan amince ka ɗebi gaje ƴaƴa ba sai ka shefa fata ka je kai mata ka jirge ka dora mata nauyi ka dora tunda ni ba zama nake a gare ba kai ka sani gaskiya mutumin da nake tafi kullun na kan hanya abin da ya kamata ka yi shine ni a iya dan abin da zan iya ɗiban ƴaƴa 4 to na gode yawwa ƴaƴa 3 kuma ka je da su idan zama yayi zama a ƙauye na ga abin da yake akwai to sai ka turo sai in zo ko ni ma sai in kawo su sai in kawo mana maka albarka dan baban ne ale maka albarka to 3 a ina za a bar su kya iya dauka guda 3 ko duma gaba ɗayan su ko kuma ki dauke ki aiki komai wallahi ka ga mai komai wallahi aiki ma kina da da marasa mutunci sai kai su gidan gwangwa su zauna to ki kai su gidan maya kun ba za ki kai su dai ki kai su ni dai ga iya abin da zan yi gaskiya Allah saka da alheri yawa to ke kuma ga waɗannan kai ma ka rike to na gode Allah saka da alheri madalla ba Allah karfa ba na san ba komai wa a magana da yake nan kuma sai tafiya kauye kawai
zan je can wajen yaya asuba in zamana ban da ya kawo ka wannan dan gajeren mai kama da kwado ba cin mutuncin da su ba suka shi ya jagoranci duk kone-konen da aka yi na yan tattasai da tumatir a bakin asibiti na kuma dan ruwa wallahi wai makashinka na gindin wata naka ino wata na zara ido yake ta hana zama za girma zan tafi kasan ina da abin da to shikenan nagode Allah saka da alheri Garba, me yasa kake hargitsa min kwanuka me kake nema? Ajiye wannan abincin, ajiye shi. Ajiye nace. Yunwa nake ji abinci nake nema. Ba ka dauki abincin ka ba? Wannan abincin ka ajiye shi na gaya maka. Ba ko nayi ne kuka ci abincin tare da shi. To da kuka ci ba ka ci naka ba? Ajiye na gaya maka kaka kuskura ka dauki. Ai san ban koshi ba. Abincin Kabiru ne ajiye na gaya maka ajiye. ha ba a tabe yanzu me ya zafi maka naka abincin ka ci yanzu kuma ka ce wani wannan ba sai ka dauka ka ci Kabirin zai da shi kuma me zai ci kai daga ci wannan abincin garan zubar da shi illallah amma asabakin ban mamaki har wani so ne da ya wuce ɗanka na cikinka ki zo ki wa yaro mugun baki akan abinci ba dan uwansa bane ba dan ya dauki abincinsa ma ya ci meye na wani son dan kishiya duk inda kika kai da sanki wallahi sai ya watsa miki kasa da kuma muna nan zaki gani haba ladidi yale ni kawai in yi fada ai ni da ran Kabiru ya baci a gidan nan wallahi gara duk yaran gidan nan ransu ya baci saboda dan marayan Allah yaran nan tunda yake gabana bai taba nuna min wani abu na musgunawa a zuciyarsa ba balle kuma duk abin da zan wa Kabiru ransa bai taba baci ba ni ko me zan so bacin ransa yanzu abincin nan kina gani fa kowa an zuba masa abinci ya ci kawai dan dai isa sai zo ya dauki abinci ya ce wai sai shi zai je ya ci ya ba mutane sun cinye na shi kuma Kabirin ya dawo me zai ci haba ladidi ke ma kin san wannan magana ai ba abin yi bane la ilaha illallah asabai lalle zaman garin nan ya juye miki da kai yanzu akan dan kishiya ki wa danki baki kin fi son dan kishiya fiye da danki ladidi ai ni Kabiru ya wuce dan kishiya a gurina saboda ni dan da na haifa a ciki na ma ai kina ganin ƴaƴan ba sa min ladabi da biyayyar da Kabiru yake min saboda haka ni ko ba abin da Kabiru zai nema ban masa shi ba ni ai Kabiru ba dan kishiya bane ni ɗana ne Kabiru talkar dan da na haifa a ciki na haka nake kallon Kabiru lalle da sauran saboda duk ƴaƴan da dan da duk yake maka ladabi da biyayya ai shine danka to haka dai kika ce ni dai ban ga haka ba ban ga wani abu salamu alaikum wa alaikum assalam ai ga maka malam gwanda da ka shigo ana ta abin ne asabe tana nema ce wa ƴaƴanta mugun baki akan wani san dan kishiya wannan fa shine shashanci barin gari ba guje asabe hannun kai a ribe ka yanke kayar to ita dai za ta yarda din lalacewar naka ai shine naka san dan kishiya ba naki bane ga miki dan kishiya ba dan goyo bane duk lalacewar naka ki je dai ki taiwa ƴaƴanki mugun baki su lalace au kuma daga baya ya guje ta din dan kishiya ya kai da arzikin sa wata rana sai ya bambance uwarsa sai ya ce ke ba uwarsa bace ya nuna ki a dangi an miki dariya ni ma dai haka na gani ke ku asabe wallahi kar ki zama hankaka mai da dan wani naka wallahi tallahi wanda ki farka daga bacci ni tun da na zo gidan nan na lura kin fi son Kabiru da fiye da kowa ƴaƴan gidan nan ƴaƴan naki ma kin ya da su ƴan uwa kin yar ko ina Kabiru ko dan kishiya ne ba naki ba duk wannan shige-shigen da kike yi da neman suna da kalan dangi ba naki ba zai hana ƴan uwan Kabiru su zage ki ba su ci miki mutunci dama baka taba haihuwa bane ba sai a ce san Allah ya baki kirungu asabe naka shine naka wallahi za ki gane kuran ai ita ba ta san wannan ba ma saboda haka ko ki gyara ko kar ki gyara wannan ya rage naki ni zan yi maganin abin in ke ba za ki iya ba wallahi naka ai shine naka asabe duniya ta an shiga uku a duniya za a juya dangi baya ina wannan yaron Kabiru shegen kunnuwa uwa zomo yana jin zikiri babba
ni fa yaron ni fa Kabiru irin yadda ya shiga raina Allah kaɗai san irin yadda nake ji da Kabiru a cikin zuciyar nan tawa gaskiya ni duk dan da na haifa ma a cikina bai shiga raina irin yadda Kabiru ya shiga raina ba ka gani la ilaha illallah asaba kanki daya kuwa malam kaji yo ai sai ki mai da shi ciki ki haɗiye shi baki burge ba wallahi idan baki mai da shi ciki kin haɗiye shi ba kin dawo kin sake haihuwarsa ya zama danki ba to hawa na danki shi ya dan riko ne ina Asabe maimakon ki masa asirin da zai mutu ko kuma ki masa asirin da zai haukace ko ya lalace ki gaji dukiyarsa ha ba ina babba ai hakkin yaron nan ma sai ya kama ni wane ne ai ni ina tsoron lahirata babba yaya ma za a yi wannan haka ta faru gare ni tsakanina da wannan yaro ai ba zai yiwu ba ba zan iya ba jibi dan Allah dan annabi maganar da Asabe take faɗa zancen far in ji tusa ba wanda ki ji kunyar lahira ba da ki ji kunyar duniya in kafin ranar mutuwa ki Allah ya gafarta miki wanda ko mai zaki mai hatta kazarsa guda ɗaya malam babu a cikin gidan nan duk suna dangin uwarsa ita kenan taimai wahala taimai wannan dan kudin adashi ta kundige taimai yadi in za a yi bikin abokai ita kenan yo ai sai ta yi ina tiya ina ni wallahi in naga yaran nan zuciya ta tashi take yanda kika san amai fuska ce ka ce gudawa a ganci kullum a tsare duk jiki ya dace shawara kin san uwar ba ta yi mishi wankan haihuwa ba muna da tarihin komai warin kaki ba ka ji gifta daki ai sun riga sun wanke ki sun shanye dole kin zama bare a danji sai ce yaya amma ni yanzu na karbe girman burabus ko ba a ɗora. Sai kana son wannan burabus bari ka ga yanzu zai tawo da cikin shi zai fara cin sanwa farko hakici da yawa haka a cikin girki. Salamu alaikum. Alaikum salam. Kabiru kai sanni da zuwa. San da zuwa. San da zuwa. Mutanen birni san da zuwa. Zauna ka kujera ka bata rigar ka ga wannan akuyan nan ta tuturo da abu zauna na kan kujera. San da zuwa. An zo lafiya? Ina yini? Lafiya. Na gajiya. Ya gida? Lafiya lau. Madalla. An dawo lafiya? Lafiya lau. Ya suka wun naka? A suna gaishe ku. Suna nan kalau. Ka baro su kalau? Lafiya kalau gogo. Duk suna gaishe ku. Sannu. Yawwa. San da zuwa. Yawwa sannu gogo. Shekara ba su isa ne. Babba duk suna nan sun fita ne. Bismillahir rabbil alamin. Shaki. Ayya babba kai maka sannu da zuwa mana mutum da ya dawo daga birni. Ya gari muna lafiya madalla madalla ya binnin madalla zauna sosai akan kujera ka zauna mana kole da ba tsaraba kirki me kawun na kai ba ka min ne Ya dai ba da sako da yace aka. Duba mana leda ko mun samu Zakka ce ba ce aka. to zakka alhamdulillah alhamdulillah kawun yana da kirki in ya ga dama ai sai ka fito da shi mu gani Papa. Aini abin da yasa yaron ne ya saki jiki ya fara'a. Ga wannan yace a baki. To har shekara ta yi. Kai madalla. Allah kara wa dukiya albarka. Wannan kuma nawa ne. To wannan kuma naka ne. Ko zan buƙaci wani abu ba? To. Wannan kuma su Isa su Garba. To duk nasu ne su kuma wannan. Kai madalla. Kai madalla. Allah ya kara arziki. Amin gogo. Allah ya dada buɗi. Kai madalla wallahi Allah kara arziki. Kai. Kawo ga naka. Ita baka. Madalla an gode. A'a. Wannan ce a baki. Ya halatta ko mu ci dauda. To ya za a yi ka gaya masa komai na duniya ba a bambancewa addini bai bambanta mu ba na me za a mika wasu bandar mu a bi mu da gidaya ba haka. Baffa wannan abu ba haka yake ba. Wannan zakka dama dukiyar yaron nan ce ka sani duk shekara sai an fitar da zakkan nan. Duniya da ɗaya ce duk wanda ya bambanta ta. Ina laifi. Yanzu ai ba a bambanta ba da ba a baka bane ba ko ba a baku ba. Kaga shi ne sai zama wani magana ko? Na ma sai ya fi yawa a ka'ida. In dai a shari'a za a bi. Ni tsoron maci nake dan dauɗa ce. Kabiru an gode kaji? Madalla. Maza yanzu ka tashi ka tafi rumfa. Ka je da akwai abinci da nan na rufe a kwano. Ka ɗauka ka ci. Ka wanka kuma ka huta. Sannu kaji? Ɗauki jakan ledar ka ɗauki jakan mana.
kai hanzari do Allah ka tafi da hanzari wannan irin shashashan yaro ne ana bayani yana ji barin nan ke kudin nan to ke yaya da ake ta kawo wannan kudi yaya Asabe gulma da gishiri yaushe ne auren yaron nan ne kai baffa ai ka san wannan yaro Kabiru kunya ce da shi ni tun da Allah ya halicci Kabiru ban taba ganin ma yadda ya magana da ita ba shi da budurwa kawunsa ma kwanaki yake ta magana zancen auren nan nashi to ba shi da ma budurwa balle ai ma zancen aure babu ka san yana da kunya shi to na fahimci maganar tunda shi ya kasa nema shi da kansa an ce yana jin kunya ke kuma kin kasa nema to ni na san yanda zan yi me za ka yi gaskiya a'a lallai kam wallahi da kuna ji daɗi Allah to shikenan ya ba ta labari a gaba shikenan Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Sanni da zuwa. Baba. Lale. Allah ya kawo ni. Sanni da zuwa. Allah ya kawo mutanen ƙauye. Sanni da zuwa. Sana ke tafi. Ka sha rana. Wallahi na sha rana. Sanni da zuwa. Maraba. Na yi rafa samawa ta Allah. Sanni da zuwa. Sanni da zuwa. Ba sai kin yi wata wahala ba. Wai kin kimo maka ruwa ka ɗan sha. Na ci abinci a tasha na take ciki na. Dan Allah. Allah saboda na san na zo zancen namu zai dan ja lokaci. Ruwa kuma tarikin san bana wasa da ciki. Sanni da zuwa. Madalla. Maraba. Alhamdulillah. Sannu. Alhamdulillah. Na wuni. Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Ka zo lafiya? Lafiya dan. Diya ƙauyen lafiya? Alhamdulillah. Ya su wajiya Asabe lafiya? Kalau. Madalla. Ta ce ana sa rai zaki je. Ina zo ci zuwa. Magana ce ta arziki ta kawo ni. To. Daga ƙauye. Na taho da yawun yaya Asabe. To, abin babba ne. Ita ce in gaya miki. Wannan magana ne ma da yadda ta aka yi domin a haɗa zamanci a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaro Kabiru. Na je. Wanda uwarsa ta mutu ta bar dukiya. Na dai je. Yaro Kabiru ya isa aure. Kabiru an girma an gansa me. To saboda haka muka ga babu wanda ya dace, babu wacce ta dace a haɗa ta da Kabiru illa Nana. Ka wajen ki. To baffa. Wannan lalle magana ce ta abin arziki ta kawo ka. To amma yanzu shi ya ce yana son Nana? Yaro dai shi ma yana da bukata domin Nana ba ta da makusa a jikinta. Kuma Nana ɗin nan abin da ita muka ce ya aure ta saboda mun ga yarinya ce mai hankali, mai ladabi da biyayya wadda ta samu kyakkyawan asali. Inda gidanku ba mutumin banza. To yanzu wancan kuma fa da yake son ta wancan yaro na birni. Saboda abin da isa shi na birnin nan sai ya ajiye shi gefe guda saboda wannan yaro fa mai arzikin ƙauye ne wanda yake ya fi mai arzikin birni. Saboda haka ba ma son wata ta zo bare ta ci wannan dukiya ba ta gida ba. To saboda haka na ce a yi wannan abu amma sai da ya daki. A'a baffa. Ai wannan shawara ce ka kawo. Kaga da har sun aiko za a sa rana. Sai a san yadda za a yi. Idan a yi ta ce idan a yi ta kira da a yi ai a bari ba za ta dace ba. Wannan ko ba haka ba? Haka ne. Na ga yana nan yarinya ce mai ladabi da biyayya mai da'a wanda a yi da ita. Ko ba haka ba? Ina take ni yar arziki irin albarka. Kai. Ta shiga nan makota. Wai. Ko tura za a kira ta. To a'a a kyale ta. Ai kwana za ka yi ko? Zan kwana a nan. Washe gari ina sallah wanka na sai in yi gaba. To shi ke ai har ka ganta. Yawwa. Yau ai wannan magana ce ka zo da ita in banda abin ka baffa in na gama ma aikin tsakar gida sai mi zance. Ai da sai in kai ka ciki ka huta kai wanka da daddare kamar hira sai a yi wannan zance gani ga ka gana nan. To ai shi kenan. Ai wannan zance an jima. Ni kuma in shiga in gama ayyuka.
Baffa ai na ji daɗin wannan magana. Daɗin naka kenan sai naka. To. Kai maka kayan ko? Kai maka. Bari in gaban ɗaki nan same jikina. To shi kenan Baffa. Wannan zance ai babbar ne. Allah na tuba. Nana, ai kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki Nana. Da kike cewa ba ki da gata, ai ni ne gatan ki Nana. Nana shin diyan daji. Ha! Wanda ya ma aure ai ya ga mai ma gata. Mutanen birni. Da Muhammad. Ba ki muka yi ne? Da Muhammad. Kai sannun ku. To bari ka mu da barka alaikum assalam. Yaya. Yaya. Mutan birni an dira. Mutan birni an dira. Ka ga hindiyan daji. Ka ga hindiyan daji. Ba mu waje ki zauna hindiyan daji. Zauna. Ko mata ta irin sagarin ku. Zauna. Indiya daji kike kowa zan ce? A ke ba nan mata ba da indiya daji ko? Abin da nake so da ke ko kowa gida. Yaron nan dan ƙauye ne, samarin ƙauye kin san sai a hankali. Ko yaya kika dan kallon da ne shi da daɗin baki shikenan kin ce kwashe imaninsa. Ni so nake ki ba mu haɗin kai ki saki jikinki amma ba na so ta ji. Dai in ta ji ita za ta hana ruwa gudu. Kwarai kuwa. Ka gafarce duk wata shawara ta mace ba ruwanki da abin da wani ya gaya miki. Kin gane ko? Ina yi bari an bari da abin nan da za a ci harka ce ta mu samu ke ma ki samu. Shi isa aka janyo ki ko kuwa? Ina fata kin gane. Dan aka so 10 in kin ci dole ne mu ma mu ci rabi. To, shin diyan daji. An ce gani ya kori ji. Za ki ga duk abin da muka gaya miki. Ke dai ki sha kuruminki. Ni yanzu zan koma. Dama abin da isa na kawo ta ai wannan jawabi. Ko ba haka ba? Kafin ta dawo. Yawwa. Na san ba za ka so bayani. Sha kuruminki. Ki saki jiki in yaro ya zo lafiya ina. Tattauna ni zan zaga. Shikenan magana ta. Sai na dawo. Amma yaushe? Nana, irin yan yaudaran nan ta mata duk baki iya ba da yan kurkusan nan. Daga kin mai daɗin baki shikenan kin kwashe imaninsa. Ki saki jikinki ki kama shi rimi ba wai shi ake so ba. Sai ma kin san zancen. Dukiyar mu muke so. Mu kwashe mu tafi binni mu kankara gidaje. Mu saka zani mai kyau. Duk ba zama ne dai na fukara wa Allah laruratu ba. Duk binnin me bula ce kawai nan arziki yake. Ni abin da nake so ki saki jikinki kawai. Shi ba wayo gare shi ba kin san samarin ƙauye. Kawunan ku a kas yake, to don Allah tambaya nake, ‘ya'yan garin nan yaya suke, ta ƙauyen da dari yake, ku kuma ga ku da kyaluwa, da wani tamma kai haba, ko kallo na ba zai yi ba, kai yaran can kaji ba, wai ni dai baka sanni ba, dubi kabiru ku lura ba, shi yake ji da ruwa. Na ga dukka wahala, ga ka da fuska kamila, ga ka da kyawun salsala, amma aikin wahala, na so duka ya takula, kyawun halittar ka ɗan uwa, dai kana burge ni, ba yau ba ma tuntuni, mai fuska mai kwarjini, don Allah karka bar da ni, juyo fuskar ka in gani, menene ya ka faruwa. yar nan kin sake lallai da tsaurin ido kike wannan aikin da muke abincin mu ciki yake ke kuma kushewa kike dan Allah ku ji yan uwa
har ki ce mini ga ruwa to ba na jin kishin ruwa ke ki da kayan ki yar uwa na gode miki da yawa na kina ban sha'awa ke birni kika rayuwa zancen burgewa kuma mu yan ƙauyen dindima da birni muka takama ke yar birni ce kuma to bi shigar ki kadar tama ta isa ma ai sha'awa. haka ke ce a bar yabo ka tafiyar ki dabo-dabo ba a siyan ta kwabo-kwabo sannan budurwa ga mai rabo aikin fa karfin lalabo dan sai in shiga damuwa. Indai kana yi ya isa ni a gani na ka isa. Ta wace hanya na isa na fani aiko kusa. Ni dai na ce ka isa na da maka rayuwa. Mun amsa min yarda mu ya kake neman ka ba da mu soyayyar ku gare mu gudunmuwar ta kusa da mu min shaidar ta kan mu dan haka mu babu damuwa dan haka mu babu damuwa dan haka mu babu damuwa. game da maganar auren yaron nan na zo Kabiru da Nana to kun san ko ba a gwada ba linzami ya fi karfin bakin kaza. Ina Kabiru ina Nana saboda Allah kin ji fa yaya da haka ta riga ta fi karfinsa wannan gaskiya ne kuma kowace ƙwarya ya akwai abokin burminta ba abokin aurensa ba ce wannan ita ce magana ta gaskiya ko ba haka ba? Wannan zance haka ike. Saboda haka zancen aure da Kabir da Nana babu shi. Kuma da ganin Nana ka riga ka san ta girmi Kabir nesa ba kusa ba. Ita yar birni yar boko shi ko da yake kauye bai san komai ba ita ko wayayya to babu wannan ma magana kan ma an sake jinta. Malam Yahaya ban tarin numfashin ka ba wannan magana duk da kake yi ba wai cewa aka yi ba akan hanya take ba amma duk abin da za a bi shi a layi a tsari ko ba haka ba wannan abu da kaga mun zo mun ce muna so a yi shi ai mun san cewa hakan za ta faru amma idan aka duba tarihi malamai ma sun gaya mana idan aka duba auren na Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ta girme shi aka yi auren ko wannan abu ba idan aka yi kamar sunnan ma'aiki aka raya sallallahu alaihi wasallam har komai aka ce annabi ta magana ta ƙare. To amma idan ka dubi Nana wani matsayi ne da ta yanzu ita za ka ce mata budurwa ne ko bazawara saboda Allah ba nake mazancin ne saboda haka wannan magana da kake yi ana san haka ne to amma tsakanin Nana da Kabiru wannan abin ne da ba zai yiwu ba domin ita gaggiya yarinya kamar yadda na gaya maka yar boko tun mai yaushe za a haɗa ta da shi yaro ƙarami ita ko babba ba kawo ya haya yaushe za a haɗa ta da shi yaro ƙarami ita ko babba ba kawo ya haya gani ne ai shi aure nufi ne na Allah ba shi ga babba ba shi ga yaro na san da haka to ke Asabe inda da kina son yaron nan ya aure kuma ke tamkar uwa ce a wajensa saboda haka in dai auren ne yake so to zan haɗa shi da ƴata Bahijja wajen ka ba mu kan ga abin da muka shirya a dangi muka yan uwa da ta har arfa juna asiri ba abin da za a zauna lafiya shi ake nema ba a tafi har ainan ba aka san halin ita Bahijja ita ai uwa ce gare su duka don haka ta san halin kowa kuma ta san yadda za su zauna lafiya to amma ai da mai hankali ya kamata a yi
ba ita yarinya gwamnati fa ta yi doka ba a daina wa yara ƙanana aure da wuri wannan da kake cewa ta yi girma ita ce daidai girma ita ce daidai haihuwa ko ba gaba a je asibiti ana dukan kama da yarinya ayoyan fitsarin nan da ya yawa a janyo masifa ba kwance take ba daga gida ake fara ta an yi bayani amma an ji aji ina son da haka ka gane ko malam babba amma ni babba abin da nake so ka gane asabe uwa ce ga yaran nan to komai kankantar su na sai ita za ta yi shirya su ta sa su a hanya madaidaiciya ka gani tunda a gaban su dai wa'annan yaran suka tashi dan haka ita kuma nana Allah sai fito mata da miji daidai da ita wannan yara ku sun daidaita da juna dan haka wannan magana ma ba na son sake jin ta na riga na yanke hukunci ko ba gaskiya ba kuma ni tashi na zan yi dan haka ba wata magana ba na son sake jin komai to asaban na tafi mallam ya zo a yi mun gaisuwa inda baya na to sai an jima shi kenan a gaida mutane da Allah kake manta fa a ba zan manta ba ko sati biyu ba za a yi ba fa za a yi wannan abu to Allah ya nuna mana Allah ya nuna mana a dai rinka cewa Allah ya yarda insha Allah Allah bayani ana Allah ya yarda dan ba shine da yau ba shine da gobe duk gurji shegen dangi tun da an ya dage sai an yi wannan abu ga yanda muke nufi mun gaya masa ga yoyon fitsarin nan da yawa yarinya karama fuskar nan take da muni haka zuciyar take fuska wako ne taya na kuma aka ce aka yi yaya ya gama cin mutunci iri-iri a cikin gidan nan dan bacci kike ina ji da sai an kusan damba da ke anan inda za ki ga abin sai da ya faɗo salsalar dangi an kana saurara ka ji ko karfe mun baki ido kuma an taka kare kai saurara ka ji yoyo kai na daya sosai kuwa sosai kai na daya ba kashi dauka da zaki a ciki kamar ƙwaryar gogiyo kika ka abin da ya mutan da ya ko da uwata ai ba ta haifo ba ai gado ne kiki gama nana ban gane na yi da gama ba nana haba nana me miki kike faɗa da babba ke ba ki da kunya nana gogo ki kyale nan masa wankin babban mayafi wannan amma ai kawun ki ne ai da yaje binne wata mayafi ka zai dauko da kusa abin da ya gaya mata ba ko dan haka ku kyale ni ya hakuri je ki da hakuri ta mutu sadakan nawa ka bayar ka gaya min amma dai mun da ya haife ka ai dai kawo da girmama shi ko inda Allah ya kasance auren nan yayi ai ba kai mai wannan cin mutuncin ba a cikin gida amma babu wanda ya janyo maka wannan abin illa kawo shi ya zo ya ci maka mutunci har gida ita ma ta zo ta ci maka yanzu ka san tudun dafawa ta haifu ba amma sai wannan da kunya kuwa yanzu shi kike gaya wannan magana ina gaya mata abin da kawo ya ga zancen aure ya ce aure an fara to laifi na ne ba laifi na bane saiwa ne baki wannan nan zan yi wa saiwa ne baki ba mutunci wani irin saiwa to ka kai na rasa miji abin ni ne dama banda kai ka zo kai ka killace da zance za ka ni na auri dan kauye in ba haka ba ina ni abin ni ina dan kauye dan Allah za ki ka bani wuri na wuce yau ka ki ajiye jan yanzu ina za ki je na ajiye jan tafiya zan yi gaskiya tafiya zan yi na kai karfa mun baki ka ci ko baki kamar ragga da hakori kamar zubabban kata abin da kika yi mun daidai ne wallahi ba ni na janyo ba na monan ki ne monan ki ne janyo kana kalli kanka ba kalli kanka ba kamar Allah ne ni da huma ta mana da rangala da kai da Allah jibe ka baki kamar zubi kamar ƙwaryar goge ko mai yannan garki da halittar ki ne abun sai yarinyar nan ki shiga hankali ki me yasa zaki zauna ki ga babban kaman wannan kina ba sai mu dai ga mun nan dai tun gan mu dai haka ai gogo abin da yake faɗa min ne abin ni kuma nan nazo na samu guda Allah ya kula da aure ne ne Allah ne da ke bayyana za a yi ne kai kin ku zarfa mun baki ka ci ko kuma da dawa za ki ce mun na ji na dauka na da faɗa maka bayan ni ko me da na dace wa kina ya da man sai da na gaya maka kafin ka hadi a fuska a baki yannan monan ki na janyo miki kai ma dai da gulmarka da ka tashi ka je ka ɗauko ta ga irin sanan yanzu ka kare baka cin mutunci a gaban matarka rubutu da binne ka gani anan ma abin bai ka gara ma da dai bakin jinin na gado ina ba bayani
Kun sha hanya. Yawwa, amarya. To ga sanan mun kawo muku amana. Yadda ki dama aiki ce. Ina gajiya kaka. Lafiya kalau. Ga amaryar ku na mun kawo muku. Ku rike ta kamar yadda za ku rike ɗanku. Ke kuma ki bi uwar mijinki kamar yadda za ki bi uwarki. Na'am. Ki bi uban mijinki kamar yadda za ki bi ubanki. Ko ba gaskiya ba? Kuma ban da kuma gida salamu alaikum sanu da tuna idan zai fita kada lafiya wallahi kan daga jin kananan magana a zo ana cewa ina cikin dare na alaƙo dan ba zan fita ba ya da ba ya ji shi na laifi ma a cikin ta zage wannan amaryar waje za ta yi da ita. Ina ba za ta yi waje da ita. Waje ɗaki. Wayyo. So in sa ku a hanya. To. Alaka ana za ta yi shekara ne zuwa. Ba magana? Sun tafi ko ni ma kunya da kike ji. Da gajiya. Aisha. Lafiya? Ke yanzu dan Allah dan annabi bacci ma kika zo yi zan shigo yanzu nan shigo ina jin yunwa amma ki bar ni kawai haka babu wani abinci to yanzu sai na zo ma na tambaye ki ma abincin? To ai abincin ku Hassan tun ɗazu na ajiye a kicin. Ni fa babu wani kawai ni abinci nake so ko ma namijin naki ne ko naki ne ko ma na waye kawai ki ɗaukon da ci ni babu wani abu da zaki min. Shi ya riga ya ci nashi. A'a kawai ni ki je ki ɗaukon kawai abincin zaki ɗaukon ki ci kawai in ci. A lalle yarinyar nan kin samu sakewa a kawo ki daga Ki yarinyar nan zaki gafara ko ba ki gafara bane? Ya ne maka Usaini kai kuma kake bangaje ni. Ina dutsen gugan nan yake. Ai
ai dutsen guga tunda kuka dauka ni ban gan shi ba. Kabiru ma zuwa ne ma zai guga ban gan shi. Kin da muka dauka nufin ki ni barawo ne kenan? Ki mun mutunci zaki ashe baki da mutunci? Ni da kayan yayan nawa kuma kice ke? Lalle wannan dole sai mun saki wani abu ne. Dole mun dau mataki akan ki. Idan Allah ne dai ku yi hakuri. Ba ai ba ki isa ba. Kin mun zargin barawo. Ni ne barawon? Ke na ga kin auna shinkafa kwano ɗaya kin aika da gidan ku. Ai ke barauniya ce ke ma. Ko ba haka akai ba? Sake rena mutane hankali sai in tona asirin ki daga cikin abin da ke zaman aure kika zo yi ba wasa kika zo yi ba ko ba kya ji a sai wani tashi ki nutsu ki san abin da ke mutum da arziki ai dama mara gaskiya ya fita da fan ko a rogumi yake baki da gaskiya sai lamo uwa tinkiya nan takari ne dauka na Kabiru kika zo kika gaya masa yi me ake yi ne me ake yi ka ana zancen sa ta kala mana ƴan lisuwa ai ba ki da mutum kwana hakkin zo kin sake ba ki da mutum fata tsale ta daina dungure ta munafukar Allah ta'ala har ya baki fuska ki raina dangin miji uwa ɗaya uba ɗaya wai yanzu shinkafin ba da jiki shawara an ka mana gayyar jiki a wuce abinci bane yunwa ma muke ji yanzu fara sannan ki a har ki zo ki musu zancen sata ina abincin naka wai ta ba akuya to sai ki zo ki dafa wallahi tallahi sai kin dafa abinci yau ne sai kin dafa me wai fata wai sata ta ya ki take dora sata Bahijja me ya faru? Gogo abincin Hassan ne na ajiye a kicin da na ajiye ni ban san akuya ta cinye ba ina bacci yazo ya doka min kofa ta shine suke ta mun fadan nan. Ƙarya take. Ya azabu ƙarya take yi. Ƙarya kike munafukar Allah mu duk gidan nan ba mai halin bera. Kin ce sun sace miki warin dan kunnen ya da gwal. Ke ce yar masu kuɗi yar mai arziki. Ladidi. Ladidi. Wallahi ki daina goyon bayan ta wannan munafuka ce so take ta hargitsa mana zumunci. A kawai. Ke Ladidi. Gaskiya kina daurewa yaran nan gindi suna da ɗaya rashin kunyar da suka saba dama. Kai kuma da kai da kace baka ci abinci ba. Wa yace kaka zo ka ci abinci akan lokaci? Kai kuma da ka zo ka ja ka kafa ka wani dagale kafa kana da rashin kunya ka zo sai ka ce yar sa ka ce nace sa ka ce da za ka zancen dutsen gugan ka ne in ka zuciya ka je ka siyo naka ma dutsen gugan ba na Kabiru bane dutsen gugan mazauce ka bani guri yanzu kudan ku bani guri marasa kunya yara duk sun faffada saboda babu zancen wani faffadawa a'a zancen ba su abinci da ni ba na kan wannan magana ba na so na ji kina daure musu gindi suna da kai rashin kunya shiga daki Bahijja ba dan da zai ƙara zuwa mata rashin kunya a cikin gidan nan kin ji da ne haka na rankwai haka su ciki yake faruwa yaya lafiya kawo busa sai ka ce mai zama rubu tashi lafiya kwarshe ka da kyau ni dai na rike sakan min jiki kin ga wani sakin sai wani hana yi mata hankali kina sakan min haba da bibi Oyo Allah ba zan mara ta ya haƙuri. Haka ake hannu. Oyo Allah. Oyo ba na haƙuri. Ba lafiya. Ko za a je a kirawo malam. Zan kira shiga da ita. Ino mana rubutu. Bari je kirawo malam. Sannu. Oyo Allah. Wayo ba zan yi kwanciya ba. Daure ke haihuwa ce mai wuya. Ina nan mama da Rasulullahi sallallahu ke da Allah can haba. Ke daure. Daure. Wayo zai fito min ta baki ina lawa ina. Asarati. Ina lillahi wa inna. Ki ne shi da ƙarfi. La ilaha illallah. Ni ke kafa ni. Ni ke kafa. Ladidi ya hayi ba ta kuma an yanzu har ba ce ko an ya kai tara ke kin wani da nan ba ya ba wata ke
sannu bari mai tsauri je in karɓo rubutun oyo sannu an yi rubutun ko ai ana kan ta kusa dai ina ana nan a'a kuma ma da sirka kuma ai abin sai mata ko ma za ka yi ai amin da addu'a za ka yi Allah ya raba lafiya raba su lafiya ne abin tausayi haihu wannan bai ki gani ba. Haba. Na bai yi ta sha sosai ki bismillah. Salati za ki rika yi. Sannu. Sannu. Ka Kabiru ma baya nan ni da sannu. Allah ya yadda inna lillahi Allah mun gode maka an sauka lafiya bari in je in gaya wa malam alhamdulillah malam ka fito an samu karuwa mu nuna farin cikin mu kana can a makota ta haihu arniya to kuma shine kike zancen farin ciki ta haihu ba ni bayani mai ta haifa namiji wannan yarinya kwai tsinan ne Allah da ya kwashe mata albarka danna cikin nake in gaya maka sai ya taho ta kaka kamar za ta yi amansa sai da ya koma ina ganin ta kamar nunan rana ni na ga ta juya ce ai ni ma ba ki dai ai nunan ranar kenan juya ba haihuwa in gaya maka malam yana tarbar jiki sai ya je ya kawo wani rubutu ka zubar da rubutun a bakin rana na san yarinyar nan za ta tsaya ka ji makirci na wanke bayan tukunya na je na kai mata cewa nake bismillah ai baki mun komai ba ta yi bismillah ai me ta haihu lafiya kenan ai dan yana dosowa garin yanke cibiya ki tatsile kan shege hanyar ni da zan dace ni mara kyau fa na kauce so ba zan rufe ba to zo kama hannuna in san fakin nuna na san kina so na ba wai na kiya ba domin ko iyayenmu ni da ke sun same mu gargaɗi suke kanmu sun ce ban da gaba abin da ya burge ni gajiya ta zamani haƙin mukin bani don ba zan rufe ba samun yaba hijja san bata da ja inja domin ko akwai hujja da ba zan faɗi ba
bai katse ba. Biyayya ana cewa tana sa amincewa kaina bai duhu ba. Masoyi in gaishe ka ladabin ka na ɗauka ni ba zan gaza ba. Allah samu dacewa, rabi mai hukuntawa, limitin kike dawa so ba zan rufe ba. Ba zan rufe ba. Bahija! An ji an tatsa yaro a gaba ana ta fan da menene? Kin ga wai dan fara aikewa. Ba za ta yi masa wasa ba? Ya buɗe. Ba za ta yi masa wasa ba? Lokacin yana jiran ki. Ki sha ki dora tukunya. Amma to an sai ka da kinje kina da aiki sarkin kuka kai dai baka gajiya da rashin kunya yaushe ni da za ka tsaka an fara a gaba ka ne mai wasa wannan fa ba abu ba ruwan ki ki lallashi yaron nan wani irin lallashi kukan rashin gara ne kai yan uwa mai goli shi ne yake yi kullun gidan mu kuka kullun ta kai ta gaba Bashir menene shi kuma yana hannu wage haƙora kwaya hudu. Shi yaro na wannan jaraba ta ladidi da yawa take wallahi. Ina kuma ruwan yaro ma da wani zancen gara ita dai ta kusan dai a dinga tashin din magana. Ya Asabe. Haba. Bismillah zan je gidan su Talatu zancen kai garan nan yau kin san za a kai mata gara. To dama dan za ki kai gara ne shi yasa kike wani gorin gara. A'a ba zancen haka bane magana ce ta gaskiya. Ko mu ba mu gora ba yan unguwa za su gora da sauran dangi. Kin san ran nan an kai gara Aisha. Mu nan ne dai gidan har yanzu dai ba mu ga ko ƙwayar dawa ba. Har yanzu a biya gagara sai tutiya ana da kuɗi. To da ka tashi ni ba na son tashin ba na son kuma tashin hankali. Kin ji ko? Ai gaskiya ne gani na cewar tun da biki ba a yi gara ba aka zo muka gama jigilar ciki da kwashe-kwashen amai muka zo muka ƙara wannan ga yaro nan ya ishe mu da kashin dare da na rana mu kenan kullum shartar aikin kashi shi yasa na ga cewar dole in faɗa gaskiya ne sai ki kawo leda in na je in taho miki da ragowar garar da za a baya dan na san dai tunda muka zo gidan na rabanki da cin kayan gara tunnawa. To ke kula dai ni ko ce irin gara ce ban ci ba a duniyar nan ta Allah. Ai ni ban ga irin garar da ban ci ba. San so sai dai kawai kina zuba da girman ki yarinyar nan ta rena ki ta san cewa ma ba kaunarta kike yi ba. Sun maka sauki na. To ke wannan har wani hakuri gare ta ai ke kullum me laifi ce. To na ji na me laifi ce a gurin ki ita ce wankakkiya. To na ji na dauka ni dai gara ka. Ni gaskiya abin da nake so in gaya miki zaman lafiya ta fi min wannan garar da za a kawo ana zaune babu zaman lafiya kuma gara ba ta gabana kuma gara ba wani abu bane wanda yake cikin addini wannan son ra'ayi ne da son kai da ake yin sa baya cikin addini kuma ni an riga an gama min gara tunda ana zaune lafiya gashi an haihu lafiya ai har ya girma in kai ma kana so a rama maka mun zubar da dukiya kayan sa rana kayan tambayar sa rana har da wani wai tsarfani a gidansu ma na taba ji wai kamar bahija sai ka ce wata yan kwal wai kayan na gani ina so ni sai na dawo yayi asibiti to bana idan kin gama wancan ta ga nama cin na dora shi yana kan kanta kada mana kuka dan mu girkin mu da nama muka so mu ci kina dawo ma ki girka
Ya dama ki girka. Rin girma ne ɗauki takalmi. Sifa. Oh, ni Asabe na ja kai na jaraba na kawo gida na ajiye da daga ni har ba ta tsabba wanda aka kyale. Mijinta ma yayi ita ma ce ni na rasa gane wannan masifa hakan nan. Allah dai tsawaka. Haba. Kai. In dai haka zaka dauko mutum ya zo da gida ya zo ya maka irin wannan to ba ka sha'awa ka dauko mutum ka kawo. Salamu alaikum. Mama. San da zuwa. Sannu ku da zuwa. Sannu ka dai. Ya Hajara? Na'am. San da zuwa. Allah mai iko. Sannu ku da zuwa. Sannu ka dai. Ina ka? Sannu ina wani? Lafiya lau. Ina gaji. Ba gajiya kin ga wannan ikon Allah. Ya na fita ayyacin ta kawai ba yi ba. Ko ka kike damin ki? Dukan ki suke a gidan ko me? To ko ba ta koshi ne? Ina cin abinci mana. To ba kwanciyar hankali ne? Sai dai wannan kuma ba ga mijina ba. Miji ne dai kike takura kullum gori. Ne kuma? Gara ba amin gara ba amin gara ba. Kuma na yi wa baban magana ya ce in yi hakuri wai gara yanzu sai ya samu kuɗi tukunan shi ba shi da kuɗi. To, ai ba laifinsu ba ne, gori ko ni sai miki. Don kwaɗi da aka kai a duniya ba ta da ba kai mata gara ba, ta an kwasiya mata abun gori. In ban da ma ƙaddara, ƙadarura, ƙaddara na mutu da liƙon mace da ƙodago. Me zai kawo ki ƙauye, ƙauyen ƙayo irin wannan matsallaka na yanzu zai kar Allah ya kama ƙauyen. Oh, yanzu a zai dube ni ce ni yadda ce har na fita ƙuruciya na fita jini a jika. Ita ta fita hankalinta ta rarrani. Kya dai gani kya faɗa. An wa ya mugun miji. Lalle kuwa gaskiya. Kin ga fa dama jaraba da ta raba inda ubanku kenan. Shi isa na gani da ba zan iya ba. Tunda dai shi gangamo ne dukiyan nan riko aka bashi ba bashi ita domin ya ci ba a bashi dan yawa ƴan uwa ba. Na ga ba zan iya ba. Na kama hanya na bar masa gida. To ashe ba a rabu da bukar ba, wai an haifa hagu. Na tafi na barki cikin wahala. Dubaki. Sai dan hanci. Ina ta wajen babbar sarka da na siya miki nake ganin wannan ifilin din a wuya. Babba ne tunda na bashi wanki na ce kai mu har yanzu bai damu da ita ba ni kuma na kasa yi mai magana. Iye. Babba. Uban miji ya zama ubanki har kika dar sarka kika bashi. To bari gaya miki. Duk inda sarkar nan take babu zancen bata a tare da ita. Ki nemo min sarka ya bayar idan ba haka ba wallahi tallahi zai gane kuskurensa. Dan ko ni ba kan wallata bace. Ina yawo fuska kamar ta bada alade. Ki da sarkar bashi ne yasa. Daga ganin wannan mutumin azzalimi ne macuci ne. Da ganin idansa kowa ya sani. Rahama babu ita a fuskar sa. Na. Amma ki dauki sarka ta miliyoyin nerori ki danga masa. Wallahi tallahi ba za masa ba. Da ita yayi ba masa. To da wannan da sayarwa kika canja wa ɗakin ki kaya. Diga ni ban taba ga zuwa ɗakin ki daga wannan gayyar tsiyar na iri ba. Ana tashi a kaki da wani gado kaurin shi bai hannuna ba. Samira ba a cikin ɗaki bare mai Ros. Kina yata Allah ku ya sawake. Wannan uba naki Allah dai to ba dai na da kwashe ne masa kyale shi da to da dai kwashe mishi da kake kwashe masa. To ni ina abin da ya samu ma ba mu yi shi ba mun zauna muna da ko ya ga ina bashir din yake. Sasan sun ɗauke shi sun fita da shi. Kin yanda yanzu kika so ma ba da shi tukun sai sun ji mishi ciwo? To ya zan yi idan ban ba su ba ma zuwa za su yi su ɗauka. Ko ba ya gara saboda kina jin su. Ba ya gara aure ba kuma ina ita haihuwa. Ita ma ba ya miki ba ko? To bari in gaya miki. Daga yau daga rana mai kuma ita zan je in samu babanki. Idan zai miki gara ya miki idan ba zai iya ba ni ya bani ni zan iya ba gajiya ne da ku ba. Irin ku 30 idan an zure mun zan iya zama da ku. Gaskiya ne. Ballanta na a ce ni na haife ku. Don haka zan same shi idan ba zai ba ke da kayo da karana mai kama ita duk wanda ya kara takura miki da kuma ya finki taho ki ci masa mutunci daki sai daga tuwo da miya abu kunya kamar dakin garin mu dakin garin ku na kauye ba su ne suka gaji irin wani to na ina ne din kina ga da kyar muka tsatsallake rafi muka shigo bai ce kowa ba za ki kama da wannan tafiyayya da muka yi muka kama hanya muka tawo wa zai sha ruwa na kauye ke kiya sha ki tafi kina mun amai da gudawa ba ku ya za a yi a sha a'a wallahi da sha ba ta shi mu tafi shi ke to dai ga ita ji da abin da muka gaya ne gida ya ji
ga wannan kya san yadda zaki kai da su saura su din ma ki dauka ci bai baffa ko ba baffa ba wannan bakin mutumin sai sawa iyalin ki tur da ki sai dai wace irin zuciyar mu ba ma bari ke ina mijin naki yake ne har za mu tafi mu gan shi ba sai da zaki da mijin kauye mijin bayan na jan ce tsawo ne uban ya dauka ya san zuciya ya bashi ai da ya da kuma an ce fuskar sa dukkan ya cinye malaiku ne ba ki kamar ko matan kauye ni ga ba ta yi gora ya ni kyau da hakura ko a farariya tana kamar cin gurba ni ba na Hajiya Rali ha kun fito da na zo ne mu gaisa ina daki ne ina bacci na ji kun zo ina kwanan ku ina gajiya ba mu haɗu da ita ba ikon Allah wani abun aka yi ne Hajiya Raliya babu labari zo mu tafi da Allah kiwa tana ya tina na komai saboda shi wannan gidan yanzu da muke ciki kai ma haka dawo aka baka guri da kai da matarka kake zaune ba albarkacin kabirin muke ci ba duka da ya kawo mu nan ne ai bai kawo ba saboda zuwan bahijja ne kin manta lokacin da muke cikin kauye kongurman kauye muna cikin dannan karare gini ya sha fado miki na kasa sai ana ruwa ki ringa kwarfewa kina zubarwa shi isa ai naga ya dauki malam din ya bude masa babban shago har ma yana zuwa kasuwannin kauye fatauci ko shine sando shine makole shine kacako shine takai malam hatta magaran ya ce zai je fatauci sai ma baki huta ba bini kin tafi kwanar tage bini inda da bai da bayan cikin mutu a tage ba kai baki huta ba malam bai huta ba kuna zirga ko huce kenan dukiyar da aka mutu aka bawa wannan yaro waye san adadanta in banda da gurji shi ma yayi na kansa amma duk da diban da gurji yayi bai ɗebi komai ba ni zan faɗa ni kadai dole in gaya muku malam ba butuli ne abubuwan nan da yake faɗa duk jinsa nake na shuru kuran abin da ta faɗa inda za ka yi tunani ai da sai ka tuna ka san yaron nan Kabiru kokarin da yake a gidan nan ba abin ka faɗi wannan maganganu ba daman an ce ya shanye ka da abin da ya faɗa baka kanan yaro yana kokari babu abin da zan ce masa sai godiya Allah ya saka masa dukiyar nan da Allah ya bashi ai kai ka sani irin kokarin da yake yi ni zan sa shi in ce ya ɗebo wani kuɗi ba na daban wanda ba shi ya niyya ba ni na iya talauci na alhamdulillah ko kuma abin da nake so da ku kai na je na ba mai faskare hakuri idan ka ƙara ni da kai ne dukan tsiya zan maka kuma ba ni ba kai har abada sai dai ka sake wani uba ka koma wajen faskaranka sana'a za ka koya tun kana yaro tun da ka ƙi karatun boko ka ƙi na allo ka je ka koyi sana'a ka san neman na kanka kai kuma na gaya mai kifi shi ma na gaya masa idan ka sake cinye masa kifi ko na kwabo ne jikinka zai gaya maka tashi ku bani ku je can ga abinci can ku je ku ɗauka ku ci ba ku ci abincin ku zo ku tafi wa alaikum salam Kabiru dan ka dawo wannan zuwa Kabiru sannan ina lafiya lau lafiya alhamdulillah lafiya lau ina gajiya ya suka wuni naka suna nan kalau barka dai Kabiru lafiya lau a lafiya alema albarka na gaji farin wata ka shi kaifin dare ai na je wajen kawo ne yana gaishe ku ya ce wai duk gaishe ku ya kuma kuɗi ya bani ice zan bu alhaji mulli kuɗi ya abokinsa ba kai Kabiru wannan kuɗi ne kuɗi ne baba wai wannan kuɗi na ne baba kawo ne ya bani ice saboda ya ga damina ta ja ana zaune haka shine ce ya kamata mu dinga zuwa kudu saro goro shine ya haɗa ni da malam mulli ya haɗa ka ko zai haɗa ka daman ka san malam mullin ne a ban san shi ba shi ne ya ce zai haɗa ka da shi ko malam mulli in dai wanda na sani ne na san ba mutumin kirki ba ne wani malam mullin tukunna wai kake faɗa malam mulli na unguwar na kusa da gidan malamin taka
ba fa mutumin kirki bane sai dai kuma ba sani ba shari'a ta Allah ko yanzu ya shiryu ba shi ne naji ya saci akuya bane malam ba a faɗa ba a tada magana irin wannan aito dan asiri ne da kika ji nai na ce ya gyaru ne da na ce ya gyaru ne sai a bata a haka kurin wani matar ka ɗauki kuɗin nan ka je ka kai wa matar ka ta ajiye ka san ɗaki na yaran nan shigowa suke ni kuma ba zama nake ba ni da wani gun da zan boye kuɗi ina yawon ƙauye yara su zo su shigo su zo su yi abu ba daidai ba kaga ba zai yi daɗi ba ba komai ka ɗauka ka je ka kai ba yaya Asabe me za su ɗauka da kuɗi wato dai satar dai da ake nema akala musu kin ɗauka maimakon ki karɓi kuɗi ki ajiye ita wani in ban da aikin bacci kamar ka sani sata sai dai mai ɗakin sai sata ba haka nake nufi ba ba bakin gidan kuma amfani ai ka san ba ƴaƴan na ba su kaɗai suke shigowa ba suka shigo da ƴaƴan makwabta to shine abin da nake gudu ka san shanin kuɗi mai yawa irin wannan gaskiya maza ka ɗauka ka je ka kai mata ta ajiye maka yawwa ta saka a cikin tokar nan ta su kina da gaskiya Asabe kuɗi hadari ne kuɗi masu yawa haka malam ko da dai kuɗin da yaron din namu ne amma da a ce dai sun bata a hannunki ina san yaron ba zai ce komai ba irin wannan ta faru kawo tun da zuwa yawa bahija na'am lafiya lau na gajiya ya mutum gida lafiya na ma yau jima'a ne na ce to bara in zo in ga lafiyar ku kuna nan lafiya ko lafiya lau madalla ba abin da yake tafiya ko ba komai kuma yana tafiya lafiya kina bin mijinki lafiya ko ba yana bin to da mari abin da nake so ki rika yake nan bahija kin ji ko ta domin Allah ya riga ya faɗa cewa arjalu qawwamuna 'ala nisa'i saboda haka ki bi mijinki kin ji ko sau da kafa domin aljannaki tana karkashin tafin kafarsa ne ita ko babu abin da yake faruwa ba komai baba sai dai magana garan nan ana ce mun gori wai ba a yi mun gara ba kowa a nemi masa sa'anu da wanda aka yi mun aure gashi har na ayu baba ya kamata in dai da hali dan Allah ka taimaka kai mun gara nan ni ma in huta da wannan gori amma ba hijja gara ai ba addini ba ce al'ada ce wanda muka dora kanmu ina fatan ki gane wannan kuma koyaya aka ce dai na tashi ne miki wata gara to idan kowa a kaina yake dan za a tsammanin kudin yaron nan nake dauka nake amfani da shi to amma gara ba zan miki ba gara ba hijja zan miki gara amma ki kwantar da hankalinki in Allah ya yarda waken da na noma idan na kai shi kasuwa abin da aka samu Allah ya da zan miki wanda za gara da zaki fita kunya din amma dan Allah ki baki hakuri a kai kin ji ko ki hakuri Allah da zaki zan miki gara kada wani kai hankalin ke tashi ke dai ki zauna sai mijin ki ne miki wani gara to kin gani ai mijin ki shine ala ya ga duk wani abin da wani zai ce mai je ya ce duk abin da musulunci bai dora mana ba muka dora kan mutum duk abin da jini kuma ya same mu muka jini a wannan sun ki rige a wajen ki kuma duk wani abu da yake na cefani da bai isa ba ka iya karawa ni zan koma ta ga mun shi kabiru salamu alaikum kawo ya haya kai ne a gidan namu wallahi fa sani da zuwa yawwa dan da zuwa tafiyan ma ta mun daɗi wallahi kuwa ashe haka na shirin tafiya nan na shiga ai makotan mu can ba gidan malam tanko yayin yarinya nan ta rasu shine na je gaisuwa wallahi kuna nan kala lafiya kala sannan biyu ne dama daga masallaci nace in zo in ganku kuma in ga yara wallahi ko da kira ma na san ki ai ba wani abu da yanzu wallahi kuwa kin san halin yaro dai dama zaman yara sai hakuri ko da ta ce maka wani abin aka yi haba asabi hali ba abin da zan ce miki wallahi kai na san kai ka haifi yaran nan wallahi aike sai dai zai Allah ya saka miki da alheri ai da bahijja da kabiru duk ɗaya ne a guri na kankanni na haife su ai ba wani abu ita kuma yarinya ita ma mai ladabi ce wallahi ba wani abu tsakanin mu sai dai kawai akwai biyayya ya wasiru bulas da baba dan hutu da yalaji to shine nake neman taimako ko kaye min alfarma in samu biyan bukata ta
domin ina so in gaje dukiyar wannan yaro gaba ɗaya. Kabiru mutum ne wanda Allah ya wadata shi da dukiya, kasancewar ita yaya Asabe ta yi uwa ta yi makarƙiya ba ta ganin wani da mutunci akan faɗan laifinsa, har ma mukan yi takun saƙa da ita. Sannan ina so ita wannan yarinya amaryar Kabiru, ita ma a sabota min ita don mallaki wannan dukiya. Saboda haka akwai kuma kawu Yahaya wanda shi ne ya aurarwa da Kabiru yarsa. Ina so kamar yadda ya wulakanta ni, shi ma a wulakanta shi domin in mallaki wannan dukiya. Saboda haka boka ɗaɗɗafiru ga na a gare ka. Wannan abu da ka faɗa abu ne mai wahala kuma ba mai wahala ba a gare mu. A cikin ayyukana nakan yi wa mutum kuciya ya bar gari, nakan sa mutum ciwo ya ta jiya ba zai warke ba. Abu na ƙarshe nakan kai shi har zuwa kiyoma. Wanne kake bukata a yi maka? Ya boka ɗaɗɗafiru, idan aka sabauta shi ya mutu, yau ai ban ci riba da shi ba, kamar yadda ya bani wuya, ya wahaltar da ni a rayuwata, ya hana ni abin nema na, ita ce wannan dukiya. To ina ganin ya kamata shi ma ɗanɗana masa wani abu da zai daɗe a kuroron zuciyarsa bai manta da shi ba don bakin ciki. Shi ne ina son a sabauta masa yarsa, ɗungurungun ta bar duniyar. Wannan an gama, yaya sunan yarinyar? Shiga fata boka, sunan wannan yarinya Bahijja. Bahijja, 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 Bahijja. Ko ba ita ba ce wannan? Ita ce. Wallahi ita ce. Bahijja. Kin gane kowa yayi wannan? wariyanki kaga mara mutunci bakin cikin da mahaifinki kawu Yahaya ya yi man a cikin zuciyata wanda na dade wata da watanni yau za ki ɗanɗana kuɗarki
na kawo ki wajen boka da sirin ajiduna domin ya sabauta min ke kuma dukiyar Kabiru sai dai ranar gobe kiyama amma ba yanzu ba. Na kawo ki ne a tashe ki daga aiki. Kan mutuncin da mahaifinki kawo ya hayaye min yau ne ranar da zan ɗaukansa. Baffa mene maka dan Allah Ilhazan yauma a wannan rana ba za ki ƙara kwana a duniya ba. Dan Allah dan annabi Baffa ka yafe min. Allah dan annabi ba zancen ya biya a nan daga nan sai kiyama. Allahu inna ilaihi raji'un. Ko ka gare ka. Dan Allah dan annabi babban ma na ba kace so baba na zai maka kuma ko baba na baka fira zai maka karfa mu asiri ka taimake. Ke bari gaya miki ya katulu alaiki fil hadal yawma kisa ya zama wajibi a gare ki laysal hayatud dunya. Danki kuma yana hannun mu ta yanda muka yi da shi. Ko ka gare ka. Wani zancen za ku yi ne ko aikin da zan yi za a yi? Tana yi maka wannan zancen sai imani ya zo ma. Mu kuma ba ma yi wa wanda imani yake ko da kwaya zarra aiki a cikin zuciyarsa. Ni magana ɗaya zan miki wajen wa za mu kai jinjirin ki riko. Zaɓi wanda kike so a dangi kafin lokacin tafiyarsa ta yi dan shi ma ba barin su zami ba. Na ba shi ga Allah. Yau kowa ya san hannun Allah yake, da hannun uwa ki yake. Ya Basiru bulafsila baba dan hutu da ya laji. Waya Allah babba na wayo babba ka taimake ni. Babba. Waya Allah na. Waya babba. Waya Allah na. Waya babba ka bada da nuna babba. Waya Allah babba. Babba ka taimake ni. Babba ta yana da nuna. Waya Allah babba. Waya Allah. Daira masugo yana, daira masugo, daira masugo, daira masugo. Dole ne ki tafi yanna. Baki ki bata min lissafi. Mai ja, mai ja. An gama. Godiya nake. A sannan hankali kai ma kuma bukatar ka za ta biya kamar yadda na yi alkawari in na samu wannan dukiya za ka washe. Da ni da kai mun zama ɗaya. Daga nan sai binniya.
ta yi lullubi a kiyama. Bye bye. lallai zarge mugun kulli dan ganin yadda za ta kasance sai a nemi shirin kashi na biyu.